annabi Muhammad iya da kyawawan ɗabi'u. annabi Muhammad Mutum ne mai gaskiya. annabi Muhammad Mutum ne mai haƙuri. annabi Muhammad Mai dogaro ga Allah. annabi Muhammad Mutum ne mai yawan taimako. annabi Muhammad Mai yawan jinƙai ne. annabi Muhammad Yana da kunya. annabi Muhammad Yana da tawakkali. annabi Muhammad Yana da yaƙini. annabi Muhammad Yana da yafiya. annabi Muhammad Yana da tausayi. annabi Muhammad Dukkan irin waɗannan kyawawan ɗabi'u fiyayyen halitta ya mallake su. Shi yasa Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle kai kana kan kyawawan ɗabi'u. annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Allah sa da ni da kai da duk wanda yi duwit da wannan bidiyon mu zauna tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a aljanna. Amin ya hayyu ya qayyum. Zol voice.